Alhamdulillah muna gode wa Allah, muna neman taimako daga gare shi, kuma muna neman gafarar Allah. Muna neman tsaro daga sharrin kanmu da mummunan sakamakon ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar, babu wanda zai ja shi daga hanya, kuma wanda ya bata, babu wanda zai shiryar da shi. A cikin wannan bidiyo mai gajarta, za mu yi tunani game da kyakkyawan hoto na faduwar rana da yadda hasken zinariya na rana ke tunatar da mu girman Allah. Allah yana cewa a cikin Alkurani, lallai a cikin halittar samai da kasa, da kanjin dare da rana, akwai ayoyi ga masu fahimta. Surah Al-Imran 190. Mu tsaya na dan lokaci mu yi tunani game da wannan aya mai karfi, inda kowane hoto na yanayi yana dauke da sakon Allah wanda ke kira gare mu yi tunani game da girman halittarsa. Idan kun ji dadin wannan bidiyo, ku biyo mu a YouTube a tashar Islam is the Soul, don karin abun ciki mai karfafawa. Kada ku manta da yin rajista kuma ku kunna sanarwa don sabbin bidiyo.